mai dama mai hagun gata na. Abokina waya labarin Fatima Saudiya. Fatima Saudiya ai muna da yarinya mai hankali ga nutsuwa abokina. Wanda yariya ai sai na aure ta Allah ya. Da amma dai Allah sa. Ba a zama a nan ba ka ganin. Ashe dai ka gani. Yawwa ba mu matsa ba. Malam Shahin da haɗa ma ne? Ashe dai ka gani. Wai biyayi? Ashe dai ka gani. Ai Fatima Saudiya Allah ya ba aure ta bana. Lokaci ne kawai bai ba mu. Amma dai shekara biyar ana ta kula. Ai insha Allah Fatima Saudiya ai yarinya da tsatsiya a hankali ga ne. Ka san za aure ta. Abokina, Na'am. billahi lazi wannan mahaukaci ne. Na ga alama ba ga ya fuske yake ba. Kwai 10, biredi leda ɗaya. An yi wani ba da gidan mahaukata ba ko ya gudo ba kuwa. Wallahi, ka san irin mahaukatan nan fa billahi lazi da wuka suke yawo. Ai ko ba wuka abokina ai akwai karfin aljanu a jikin su. Ko? Kai, Kana ganin sai fuske kai, na raba ka dan gidana. Ai ba ga yanda yake da wannan ba yana ta muzurai ba. Wannan fa ba lafiya. Malam ba ni kuɗi na mana. Ashe dai ka gani. Shi dai na gane. Ashe dai ka gani. Shi dai na gane. Kai. Kun ji fa? Me ke faruwa ne? Wai ashe dai na gane. Ai mahaukaci. Waye mahaukacin? Wai kai wannan baka san mahaukaci bane ba. Wace ai na mai haɗin wannan ɗari ne biyar wani ne biyar fita shi ne mahaukaci? Kwai guda 10 ya sa a tuya masa yanzu a gurin. Ba mahaukaci bane wannan na san irin masu zama banzan nan ne. Wai kana nufin ba mahaukaci Wallahi bane? ba mahaukaci bane ba. Oke shine ya shigo min a shigan mahaukata? Irin masu zama banzan nan ne. Oke yanzu yana nufin kenan ba sa da ya ci banza ki. Ya ci banza. Dan ba ni indomi ba ni kwai da buredi. Ba ni kwai yunwa nake ji dan girman Allah ka bani. Mutane ba aiki ba komai mala. Ah. Gawi yau ma an zo shayin da sha? Ashe dai ka gani. Oke. Ya da gobe gonar Allah ba mai gama ta sai dai shi dai. Allah ka taimaki ba ko ana dare ko rana. Amin. Ko ana gumi ko dari. Amin Alhaji Muhammad Sani Zafi na Kano ma. Duniya na ba da Gani. Gayi kuɗi na fa? Ashe dai ka gane. Ashe dai na gane. La ilaha illallah. Kudin ka zan baka? Ashe dai ka gane don uwarka.